Duniya makaranta. Haƙuri iri biyu ne, haƙurin abin da kake so idan baka same shi ba, da haƙurin abin da baka so idan ya same ka. Ba za ka sauka tashar nasara ba har sai ka hau motar haƙuri da ƙoƙari da sadaukarwa. Kowa ya iya haƙuri, ya iya kumai. Kada jin daɗin wani ya tsone ma ido, baka san abin da ya rasa ba kafin Allah ya bashi ni'imar da yake cikinta. Kada damuwarka ta ɗaga hankalinka, baka san alherin da za ta jawo maka ba. Haƙuri maganin zaman duniya. Abu biyar ana gane su daga abu biyar ne. Ana gane daɗin bishiya ne daga 'ya'yanta. Ana gane haƙurin mace ne idan mijinta ya shiga halin talauci. Ana gane mai imani idan ya gamu da jarabawa. Ana gane mai kyauta idan ya samu wadata. Ana gane gaskiyar ɗan siyasa idan ya ci zaɓe.